Lokuta 8 da yin jima'i a cikin su yafi matukar daɗi, matukar gamsarwa da matukar bayar da ma'ana. In baka taɓa yin jima'i a ɗaya daga cikin lokutan nan ba zan matukar tausaya ma da koka ma domin maganar gaskiya baka san ainihin daɗin jima'i ba har zuwa yanzu. Kamar misali shan ruwan sanyi mai kankara yayin da ake matukar zafi a cikin kwalleliyar rana ba za ka taɓa haɗa daɗin sa da shan ruwan sanyi yayin da ake matukar sanyi ba ko yayin da mutum yake cikin ruwan kankara. Ko kaɗan ma bambancin daɗin da nutsuwar shan ruwan ba su taɓa daidaituwa ba. To haka ma yin jima'i a cikin waɗannan lokutan 8 abu ne da ba zai taɓa kai kamar na sauran lokutan daɗi ba ko kaɗan. Kuma wasu daga cikin lokutan nan ma sukan zo ne sau ɗaya kacal a halin rayuwar kowanne mutum, saboda haka saurara da kyau dan karka gangancin bari lokacin ya kubce ma cikin rashin sani ba tare da samun damar more jin daɗin jima'i a cikin nasa ba. Wasu lokutan kuma kan yi sa'a sukan zo duk wata, wasu duk sati, wasu kuma abin sha'awar sukan zo kusan kullum ma. Misalin babban lokacin da jima'i yafi gamsarwa da yake zuwa kullum shine karfe 3 na rana ko in ce na yamma. Kwarai ka ji ne da kyau, karfe 3 na yamma daidai shine lokacin da jima'i yafi daɗi yafi kuma dacewa ku yi shi fiye da na kowanne lokaci na kowace rana. Dogon bincike na ƙiddike da aka gudanar akan sama da ma'aurata 10,000 a 2018 da Science Lab suka gudanar ne ya nuna hakan. Kuma kaɗan daga bayanan da suka gabatar yayin bayyana binciken nasu ya haɗa da cewa ƙwayoyin halittar jima'in maza da mata a lokacin sukan kasance ainihi mai matukar kyau da jujjuyawar da dacewa ko yake sa su buƙatar yin jima'i a wannan lokacin don bayar da gamsarwa ta musamman. Suka ce idan da a ce namiji da namiji ne kaɗai za su yi jima'i a tsakanin su Allah ya kiyaye to da safiya ce ta fi dacewa da su yi jima'i. Domin da safe ne ƙwayoyin halittar jima'in maza ke kan ainihin ganiyar su da kaifin su, wanda hakan ne ma yasa maza ke farkawa da azzakarin nasu a miƙe ba tare da wani dalili ba. Suka ce abin da yasa jima'i da safe bai fi na karfe 3 yamma daɗi ba shine saboda su mata lokacin da ƙwayoyin halittar jima'in suke kan kaifi ko kan ganiyar su ba da safe bane. Sukan fara hawa ganiyar tasu da safen da inda zuwa wajejen karfe 3 na yamma suke gama hawa kan ƙololuwar ganiyar tasu da zai sa su fi ni'ima jima'i kuma ya fi musu daɗi da gamsarwa. Suka ce su ma mazan bayan ƙwayoyin halittar jima'in sun gama tumbotse da safe sukan ƙara farawa kan ganiyar su dab da farawar yammacin wajejen karfe 3 kenan dai. To wannan haɗin na ƙwayoyin halittar jima'in maza da mata da ke kan ganiyar su shi yake sa jima'i ya fi gamsarwa da daɗi a wannan lokacin. Bayan karfe 3 na yamma kuma lokaci na biyu da jima'i ya fi gamsarwa a ranaku shine da safiya. Kamar yadda muka ce ƙwayoyin halittar jima'in maza suna kan ganiyar su a wannan lokacin, to hakan yana taimakawa wajen jawo na matan su ma bayan fara jima'in da su da safa, wanda hakan shi ma yake taimakawa wajen bayar daɗi da gamsarwa ta kusan karfe 3. Amma ka san bayan jin wa'annan bayanan binciken na masana na lokuta biyun nan da jima'i ya fi gamsarwa a kowace rana, mun damu da ji ko sanin shin su mutane a wannan lokaci daga cikin lokutan nan biyu suka fi yin jima'i. Inda amsar da muka samu din ta ba mu mamaki domin binciken da muka samu amsar a cikin sa ya nuna kaso 70 na jima'in da mutane ke yi a duniya yana faruwa ne tsakanin karfe 11 zuwa karfe 1 na dare, wanda wannan lokacin kuma shine lokaci na mafi rashin dacewa na ayi jima'i a cikin sa. Kar ka yi binciken mummunar fahimta cewar shine mafi rashin dacewar lokaci na ayi jima'i a cikin sa ba yana nufin yin jima'i a cikin nasa bashi da kyau ko yana da wata illa bane ko kawai da hakan na nufin bai zama lallai ku samu gamsuwa yadda ya kamata ba ko ku samu jin daɗi kamar yadda za ku samu idan ku yi jima'i da safe ko a farkon yammaci. Saboda a wannan lokacin wato karfe 11 zuwa karfe 1 daren da mutane suka fi yin jima'i a cikin nasa lokaci ne da ƙwayoyin halittar bacci suka fara kunno kai ko suke kan ganiyar su, yayin da ƙwayoyin halittar jima'in da za yi aikin su kuma a sannan ne suke kan raunin su na mafi tsanani, wanda hakan zai iya sa jima'i a lokacin zai zo da yar tawayar da ba zai daɗi ba ko gamsarwa yadda ya kamata. Amma idan baka da lokaci ko baka da damar yin jima'i a farkon yammaci ko da safen, ina ga baka da zaɓin da ya wuce yin jima'i da daddare din. Saboda ka dinga yin abin ka kawai, kasa jin binciken nan ko ka kishi da himmacin da zai dame ko na kai jima'i lokacin kake da damar din. Amfanin sanin binciken nan dai kawai shine ko da irin sau ɗaya ne ko sau biyu ne a sati zai kyau kana samun damar yin jima'i da safen ko jijin karfe 3 yammacin don samun experience ɗinsa da ainihin daɗin jima'i. Sannan ma masana da dama sun karfafa gwiwar yin jima'i a tsakiyar dare ko in ce da sanyin safiya irin wajejen karfe 3 dare zuwa 5 din asuba din nan bayan farkawa daga baccin ku. Wannan ma lokacin da jima'i yake da daɗi da gamsarwa ta musamman a addinance da kuma kimiyyance da muka ji daga bakin masana da malamai da dama. Domin an taɓa tambayar wani babban malamin addini akan lokacin da ya fi dacewa a yi jima'i, inda ya ba da amsar cewa kowanne lokaci da matarka ta bukata kai ka soyi ko kuma dukkan ku ji sha'awar yin. Sannan ya ƙara da cewa akwai wani hadisi da yake cewa ya fi dacewa mutane su yi jima'i a daren ranar Lahadi, daren Litinin, daren Laraba, daren Alhamis, yammacin Juma'a da kuma Alhamis da rana, da kuma sanda matar mutum ta so ko ta bukata. Malamin ya ce malamai da yawa sun yi magana akan ingancin hadisin amma dai zai iya zama wani haske a gare ka. Sannan malamin ya dora da bayanin cewa ni a lokutan da na fi yin jima'i shine bayan farkawa da daddare ko da asuba kafin fara sallolin dare ko sallar asuba. Ni da matata mukan fara da yin jima'i inda daga baya za mu yi wanka, ɗauro alwala tare da gabatar da sallolin daren ko sallar asubar a tare. Ya ce a lokacin jima'i yana mana daɗi da gamsarwa sosai da kuma sa mu cikin farin ciki da bamu gamsuwa da nutsuwar gabatar da sallolin cikin tsantsan kwarin jiki da godiyar Allah. Jawabin amsar malamin kenan, kuma zan baka shawarar da ka gwada yin jima'i a lokacin nan da malamin ya ce na yi, zaka ji daɗin sa matuƙa. Abin da yasa na ce ma hakan shine mun gwada yi da yawa tun bayan jin bayanan malamin, kuma muna samun daɗi da gamsuwa ta musamman a duk sanda muka yi din fiye da ta jima'i da daddare kafin kwanciya bacci. Wannan kenan, kuma a lokuta 8 din da muka ce jima'i ya fi daɗi da gamsarwa a cikin su, ina jin har zuwa yanzu bayanin guda biyu kawai muka yi. Saboda ga sauran guda 6 a gurguje. Wanda na 6 shine dan Allah kai mana like din bidiyon nan yanzu. Mun gode. Wanda na 6 shine
bayan gama motsa jiki. Kwarai kan bayan gama motsa jiki lokaci ne da jima'i yake da daɗi da gamsarwa ta musamman, saboda duk yayin motsa jiki bugun zuciyar mutum yakan daidaita fiye da na kowanne lokaci. Yawan ƙarin gudanar jinin jikin mutum yakan ƙaru da kaso mai yawa, wanda hakan zai taimaka wajen ƙarawa azzakarin mutum ƙarfi da ƙara taso da ƙwayoyin halittar jima'insa da motsa sha'awa. Kuma su ma mata yin jima'i bayan gama motsa jiki abu ne da yake sa saurin kawowa mai gamsarwa da kuma jawo gaban saurin kawo ruwan ni'ima mai daɗi, saboda motsa jikin da suke su ma yana ƙara wa zuciyarsu da bugun ta ƙarfi, wadda ita ce take daga cikin manyan masu alhakin aikin sarrafa jini daga gaɓoɓin jima'in nasu. Saboda haka idan kana motsa jiki ko kuma kuna motsa jiki kai da masoyiyarka, to lokaci ne inda ya kamata ku fara gwada yin jima'i jim kaɗan bayan gama motsa jikin da yin wanka don samun jin daɗin jima'i irin na musamman ɗin nan. Lokaci na 5, yayin da mace take da ciki. Akan wannan har yanzu akwai bincike da yawa da ake ta yi na akan me yasa mata suka fi daɗi son yin jima'i da kuma fin jin daɗin jima'in su ma yayin da suke da ciki. Ban damu da bibiyar wannan binciken nasu ba. Abin da na fi damuwar bibiya kawai shine yin jima'i akai-akai yayin da matata take da ciki, domin daɗin na musamman ne. Kuma kwanakin nan ma kaɗan da suka wuce na ji ta ɗan ƙara daɗi sosai, wanda hakan yake sani tunanin maybe ko tana da shigar jinjirin cikin da muke ta dako ne ma bamu sani ba. Au, na wanta ashe ba kyau yaɗa sirrin jima'i, ku gafarce ni. Sannan ka sani duk da mata su ma suna so da jin daɗin jima'i sosai yayin da suke da ciki, ba hakan na nufin zaka na je mata bane anyhow ko kaɗan. Ya kamata ka ƙara nutsuwa da yi mata hankali da binta yadda take so cikin lallaba, domin mata idan suna da ciki sha'anin sai su. Kuma rashin yi a hankali da rashin sa nutsuwar ka iya jawo matsala da ba fata ake ba, saboda haka mu kiyaye. Lokaci na 4 shine yayin tsakiyar lissafin watan su, kamar bayan kwana 10 zuwa 14 daidai kenan da yin jinin al'adar su. Wannan ma lokaci ne da jima'i yake da bambancin daɗi fiye da na sauran lokuta, domin a sannan ƙwayayen halittar mata sun gama cika da girman su. Hakan yasa ƙwayayen ke sa mata buƙatar jima'i ta koyaya ne, dan su a wajen su yin jima'i a wannan lokacin kamar bar ruwa ne yayin da shuka take kan ganiyar hudo ƙasa don ta fito. To wannan shine abin da yasa mata suka buƙatar jima'i fiye da komai a wannan lokacin, wanda kuma hakan ne yake taimakawa wajen ƙara musu jin daɗi da gamsuwa yayin da aka yi jima'i. Saboda haka daga yanzu ka dinga ƙoƙarin riƙe lissafin kwanakin watan masoyiyarka don ba ta jin daɗin nan na musamman a san take tsananin buƙatar sa, don kuma kai ma ka samu jin daɗin jima'i na musamman inda yake zuwa duk wata sau ɗaya. Lokaci na 2 kuma shine yayin ruwan sama. Tabbas yayin saukar ruwan sama, bayan gama saukar ruwan sama ko yayin da yanayin gari yake alamshe, jin daɗin jima'i yakan zama na musamman. Idan ka gwada wata ran zaka gaya min. Lokaci na 1 kuma na mafi muhimmancin shine yayin da ka ji sha'awa, masoyiyarka ta ji sha'awa ko kuma ku ji sha'awa gaba ɗayan ku. Kar kai mamaki in nace dukkan lokutan nan 8 da muka lissafo jima'i ba zai ma daɗi ba ko kaɗan idan har ba ku ji sha'awa ba dukkanin. Saboda haka jin sha'awa shine mafi muhimmanci na farko, sannan sanyawa abokiyar jima'in taka ita ma sha'awa, sannan samu ɗaya daga cikin lokutan nan 8 da muka lissafo, sai boom jima'i yayi daɗi fiye da na koyaushe. Amma yanzu zamu so gaya mana a comment wannan lokaci ne kai ka fi jin daɗin yin jima'i a cikin sa. Kuma yanzu da ka san lokutan 8 ɗin da jima'i ya fi daɗi da gamsarwa, ya kamata ka kalli bidiyon nan yanzu don sanin lokuta 8 ɗin da kuma yin jima'i a cikin sa yake da haɗari da illa ga lafiyarka da azzakarinka sosai don kiyayewa. Bidiyon zai baka fa'ida sosai. Idan kuma ka da ka kalle shi to ku duba bidiyoyin nan, akwai wa'inda ba kalla ba a cikin su nasa. Bisalam.